zabe na tahe in zabe za ku yi to jama'a ku yi zabe ya shaida shatan zamani ku yi zaben adali domin shi ne mai tausan kasa mai bautawa kasa mai bautawa 'yan kasa domin shi ne mai tausan gida mai bautawa gida mai bautawa 'yan gida. Allah ka cece mu ga lalura a ce komai ya biya dan dakule ɗan kasuwa duk ta bi ta season ko ina so in shiga gari in yi kasuwa abin ya ɗaya ƙasa. Allah ya sauwaka kuma gashi in ka shigo cikin gida sai a ta dubin sai ka ba da wani abu a yi ce wani ke kina ina. Allah ya gyara. To, mai gida dama kana nan? Wallahi ina nan zaune ta surutai ni dai. To lafiya baka fita ba gashi har yamma ta yi? To Allah dai ya sauwaka kisa dan jallan ya dan tsaya jina kiga hamare ciya ban te ko ina ba wancan na bi na bashi wanda ya ba. Mai doya nan da assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Etuluwa. Ya na. Wallahi alhamdulillah an wuri lafiya. lafiya. Ana shan gari. Wallahi ga mu. Kaga yau ban hita jiya ban hita ba yau ma ban hita kasuwa. Ai na yi mamaki na ga duk teburin nan ga sunan ba kowa kuma kai ma baka fito ba. To ina magana hita jalli ya kalle. Allah sarki. Ina nan zaune gaba. Hajiya ba mu gaisa ba ina wuni. Na gajiya. Ya hakuri da mu kuma. Alhamdulillah. Sannu mu. Ya rayuwa. Wallahi alhamdulillah. Ya lamarin. To alhamdulillah. Mu ko kanshin gari. Bari in zo na da kyau. Wai ba ka da labarin Alhaji Ibrahim AI mai gidanka takarar dan majalisa zai fito? Shi dai wanga namu na Sokoto. Shi bardan bungudu. Dan Allah ka bari. Alhamdulillah. Abin kai murna ne. Haka nika so ka gani an ci zancen mai To ai gida. wannan karuwa ba ku kadai bane mai gida. Wannan haka yake. Ai Alhaji Ibrahim AI ai na kowa ne. Wallahi na Ai har da mu mata da muke a cikin gidanmu ai fita zami mu ma a dama da mu. Ka dai ji zance. Ai shi na kowa ne. kun sa abin da naka so gare ku wallahi tashi za mu yi ko ya ce ya hasa wallahi sai mun ba shi hankuri ya hito dan majalisar ga shakurumin ka ina muka yadda Alhaji Ibrahim Bungudu bawan Allah ne saboda kirkin shi da karamcin shi a wurin al'umma da yadda yake kyautatawa al'umma ya zama dan kwarai yasa al'umma suka mara masa bayan cewa su suke son shi ya fito a wallahi mun ka so kai har nadin sarautar nan ma da za a yi masa nadin sarauta ne na karamci saboda shi din dan karamci ne hadda nadin sarauta za a yi mai nadin sarauta kwa abin da naka so gare ka in za a nadin sarautar nan kaji ni ka sai in kai mai ka dai ji bayani saboda mashin dina shi hito a na san da yana ta wahala ga halin kullun sai da a caba ya hau mun ya anshe min yan kuɗi ka duba ba kai ina Hassan abokin shi Hassan da Husaini bayan Allah kenan ai wa'annan mutanen da kake gani su ne mafi kusanci da shi wanda ina sa ran in Allah ya so ya yarda in dai ka kusance su to albarkacin shi wannan bawan Allah zaka samu mashin din wallahi suna so an samu mashin dina kar ma ka manta akwai wannan bawan Allah waye Allah sarki Hayatu mana nan 50,000 ya bani shi Hayatu ce gashi na albarkacin mai gida Allahu akbar kai ma ka ci albarkacin bandi 10,000 kyauta to shi ya bani 50,000 da shi na je na sai atanwohin nan to guda ka gani ke ma kin ci arziki mun kan wallahi dole mu Allah dai ya saka ma Hayatu da alkhairi amin Allah ya saka masa da alkhairi na ji daɗin wanga abu da kai yanzu zama bai cin min ba ke bari in tai waje in dawo saboda wanga abu dole in ƙara ya da mutane wannan to gaskiya mai gida yaushe za mu tafi can gurin haba kwatan da hankalinki to ai ne ka zuwa gobe ko banda gobe sai mu haɗa kamu mutai ai ba a bari na baya da kai za mu ni in kawo labari a wadan ko ya bani mashin dina ka jawo ni ita ko sa ta ga mota ka dai ji bayani tashi mu tai ba Allah tashi gari Allah ya saka mai Alhaji Ibrahim to ni zan shiga mai gida zan fara shirya kayana tun yanzu to ina aka yadda dan kinki ya bashi baya wallahi sai na dawo a dawo lafiya la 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 mai gida bari shin faɗa ma ina magana shi da taron mai sauyi nake wallahi to mai gida kudin ce fa nan kudin ce fa nan fa wallahi ko kwandala ban haka nan na tashi yawa mai gida ban gaya ma ba to an kawo sako ɗazu waye kawo Alhaji Ibrahim AI ma'ajin rifar exactly bardan bunku tabbas
ya kawo naira 25,000. Allahu akbar, Allahu akbar. Yabba ya ce a bani? Ya ce a ba. To abin da za a yi yanzu. Mu yi magana da tulluwa. Za mu haɗu. Kuɗin ki ɗiba ki ce fa ne dan Allah. To. Saura kuma ki adana. Har in dawo. Saboda za mu je mu haɗu da shi can. A'a ni ma ai ba za a banni ba. To kuma Ni ma gaskiya. tare za mu Ah, mu je a wani gida. Yi zaɓen adali domin shi ne mai sama da awa ɗaya ina zaune wurin nan ko ɗan abokin hira babu magoji na ya taya ni hira Allah ya kawo su lahiya Salamu alaikum. amun wa alaikum salam dan gwari Allah sarki. dan gwari Allah sarki. To ka san duka abun da mun saba mu zo na sai mun zo daga gida ne. gaskiya tunda Allah ya kawo ka yanzu magogi ka huta magogi a dama ina so in gaya maka wata magana Mun na saurare ki. bawan Allah nan Alhaji Ibrahim AI ma'ajin Rifan takara zai fito Takara kenan. dan majalisa al'umma sun yi haɗaka sun yi cincirundo sun nuna cewa shi ɗin nagari ne kuma na kowa Ka saurara kai guda Hassan Hausa kadan. shi yasa nake maka gwari dama Kar ka yi zaje da gwali. Gwali banza ne. to in na ce gwari ai ba zagi bane gwari dalla ke To shi tunan mun to je tunan. yawwa to in ya fito ina son in Allah ya soya da dama in gaya ma sai ga ka kado za mu je mu tattara da su yar tulluwa da su mudi da iyalin shi a ɗunguma a tafi wurin laluran nan dan yanzu ma in har babu wani abu yanzu ya kamata mu je me kake gani ya kamata To ni abin da na gani ai baka sani ba. Wannan bawan Allah duka Najeriya ana alfahari da shi. Wallahi da cijo ne na gari. ka je ji bayani Kaga ban da shi. Akwai Alhaji Hassan. Akwai Alhaji Usaini. Daga naira da zuwa miliyan 100. Wallahi ko bene suna yi. Ni Alhaji Usaini ya haɗu da ni ya bani 50,000. Hassan ma ya baka 50,000. to kai baka san wani ikon Allah ba ina ka baro Hayatu Alhaji Hayatu nake ma magana Babban yaro tunan. Allah sarki. ai shine na hannun daman Alhaji Ibrahim Kore. kai ba za mu tsaya wata ba tashi za mu yanzu mu naɗa tabarma mu bi hanya ko Allah na cishe mutum da na gaya mu shi tulluwa mu haɗu da shi da iyalin shi da mudi mu je mu ɗunguma mu tafi garin Bungudu can za a yi taro Wurin taro tunan. Me za ka yi da wannan tabarma ina baka kudin biyari shi mun je ta muje. kudin shi zaka ba Biyarin shi na baka na ga Alhaji Usaini. dan gwari Da Alhaji na Hassan. fasa halin ka dan gwari Kar ka na fasa halin ka dan gwari bari tabarma. Ka san Allah in dai su ne. Wallahi da ka je sai ka dawo da dariya. ko Wallahi in ka arziki masu baka mota. mota ba Allah mu je tunan. a Allah ya kai mu Bungudu lafiya mu je dan gwari Kana sa da su. zaɓen adali domin shi ne mai Yan Sadiq, kanwata ina ne kana ta sauri. Ina ta maka magana. na ji ki kanwata matsalan da kenan kokari nake in samu in je wurin wannan nadin sarauta da za a yi tare da wato asali in ji abin da ke gudana a can dan kudin makarantar ki ma ina so in samu in je in biya su na san maganar taki kenan Ha ba yaya kwantar da hankalinka. Ni fa nan da kake gani na kiran da nake maka alkhairi ne. ina jin ki kanwata Alhaji Ibrahim AI Bardan Bunkudu ya je ya biya school fees din mu duka gaba daya gaba daya. alhamdulillah masha Allah mun gode mu Allah abinda nake ke ba tsaye za mu tsaya yi ba yanzu hankali na tashe yake in ga na isa na ga bawan Allah nan mu tafi za mu haɗu da su yan Ba tulluwa ido na abinci taho mu domin na tafi da san ba ke za a banna a baya ba. kanwata ai ban yi abu ba da ke ba taho mu tafi Ya Sadiq. wannan kanwata ce Amina kenan na fito da ita an biya musu kuɗin makaranta shi wannan bawan Allah mutumin kirki Alhaji Ibrahim AI da Allah na ina burin in haɗu da dan gwari mu iso sai ga dan gwari a hanya mun haɗu Haka ne Allah to Allah ya haɗa mu ba za a bar. Alhamdulillah. Ai ni ma abin da ya fitar da ni kenan da iyali na. Ina gida ban da ko naira. Wallahi iyali na ya tabbatar min da cewa Alhaji Ibrahim ma'ajin Rifan barran Bangudu tabbas ya aiko min 25,000 da buhun shinkafa. Allahu akbar Ai shi yasa na ce mata to ni zan na in tahi domin mu ƙara lallaba ta yi. Don Allah ya to mana takar dan majalisar. wannan gaskiya ne Ai duk wanda kaga an ba sarauta yanki ne. Ai ko tabbas yana da amfani ga Adili ce nan. ko ba haka ba. To bari in faɗa Mamudi ciwon gabawa Allah sai dai du'a'i Allahu akbar. sannan ina zaune can gida Kaduna Eh. ina zaune ina kwana ina ji waya ta ringe Allahu akbar. ko da na daga waya sai na ji
Alhaji Hassan eh ya kire ni ya ce tullo ce ni ce ni na amma ban gane kowa ba. sun bar haka. Ya ce shi na Alhaji Hassan na Ibrahim. AI ko? Allahu akbar. Ya ce to ka taho alƙawali ya ci kaza mashin ya bani ya ce in baka dan haka ka shigo mota. Gaskiya. Ka to ka isko ni in baka mashin. Allahu akbar. Dan haka wanga bawa Allah dunna hammu talaka an ka roke shi. Ya to takarar dan majalisa. Gaskiya. Ya ce ya anshi kukan mu. Dan haka za mu tattara kayan mu tai can. Wallahi tallahi. Abin da ya fara ta da mu. Tabbas. Dan ba gama baya. Dan haka kaga matata na taho da ita wannan gaskiya dan haka ke ya kici ai gaba ɗayan mu ba mu da matsala. Masha Allah. Ni haka naka so. Ka gani ta wani haka. Da Usaini su ne masu masaukin mu. Shi ai mu gaba ɗaya. Allah sai muna. Ai mu a cikin jin daɗi za mu. Alhamdulillah gaskiya ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah kana ji ya tuwa abun da matan ka da kai na ji daɗi sosai. Masha Allah. Ai ba ka sani ba. Ni ka san ni bako ne ban ya waya sosai ba. Ina ji da sai Alhaji Hayatu ya yi cirayi da kai. Ya kira ka? Alhaji Hayatu kenan ko? Alhaji Hayatu. Ya ce dangwari kana na ko da ya gani ba da ko ina tunani da zan shiga gida babu na ce fa ne matan ka shi lalace da gaskiya ne sai ka 50,000 ai da ba ka sai da na kai kasa to ku sai 50,000 a wannan maran Allah ka gode mu Allah wanga bawan Allah ubangiji Allah ya bahi nasara 2020 amin dan haka kowa wallahi ya jayi wallahi 2022 mu sha dan takara mu sha dan takara wannan gaskiya ne ba wannan ba me ji tsoron Allah gida in gaya maka dukkan mun hada kai kwanmu da kwarkwata ai sai shi duka ma haka mudi ku tashi mu kama hanya mu tahi wallahi ubangiji tun da ya ga mu ta kudin makaranta wallahi ranar zabe na tahe in zabe za ku yi to jama'a ku yi zabe adali haka ka hodi kowa ya shaida shatan zamani ku yi zaben adali domin shi ne mai tausan ƙasa mai bautawa ƙasa mai bautawa 'yan ƙasa domin shi ne mai tausan gida mai bautawa gida mai bautawa 'yan